Gwamnatin Amurka ta faɗaɗa gargaɗin da ta yi wa 'yan ƙasar ta kan haɗarin fuskantar barazanar tsaro a Najeriya, tare da baiwa jami'an ta umarnin dakatar da ayyukansu a Abuja su kuma sauya matsuguni zuwa jihar Legas. Amurkan ta kuma bayyana jihohin Najeriya 23 a matsayin masu haɗari saboda taɓarɓarewar tsaro. Sai dai tuni gwamnati ta yi watsi da rahoton, tare da buƙatar 'yan ciki da wajen ƙasar su kwantar da hankulansu. Masanin tsaro a Najeriya Dr. Kabiru Adamu mai kamfanin Beacon Consulting ya yi mana tsokaci a kai. Akai kasar Amurka ta fitar da irin wannan sanarwar, wanda yake kusan sabo ko kuma ta daɗe ba ta yi ba shine na umurtar ko kuma baima 'yan ma'aikatanta da dama su bar Abuja su koma Lagos. Wannan wanda lokaci na baya da ta yi na ƙarshe shine shekara 2022. To in ka tsaya ka yi tambaya matsayina na wanda ke nazartar lamuran tsaro, ba shakka a baya-bayan nan an samu hare-hare a wayansu wurare wanda ya ɗan tayar da hankali. Misali abin da ya faru a jihar Borno, a wurare da yawa, abin da ya faru a jihar Niger, a jihar Zamfara, jihar Katsina, Kaduna da sauransu, duk an samu irin wayannan. To amma dai ƙwaryar birnin tarayya Abuja, banda labarin cewa akwai wani abu walwala na jama'a ba abin da ya canza. Inda ɗaya muka ga canji daga wajen gari in za ka shigo Abuja. Da ka an janye checkpoint na jami'an tsaro hade na sojoji, to yanzu an mayar da shi. To wanda kuma ma a tunanin muke kokarin karfafa shi tsaron ne ya kai ga haka nan. Tsokacin Dr. Kabiru Adamu. Gwamnatin Najeriya ta sake tabbatar wa 'yan kasar da al'ummomin kasashen da ke cikin kasar ko kuma suke shirin shiga cewa babu wata fargaba, domin akwai cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk da gargaɗin Amurka na matsalar tsaro da kuma umarnin da ta yi wa Amurkawa da su fice daga wasu biranen kasar 23 ciki har da fadar gwamnati. To yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da fuskantar tangarɗa, yayin da baƙi daga bangarori da dama ke ci gaba da hallara a birnin Islamabad na Pakistan don gudanar da babban taron shawo kan yakin da aka kwashe sama da makonni 6 ana gwabzawa tsakanin Amurka da Iran da kuma Isra'ila a gefe guda. Rukayya Abba Kabara na dauke da ci gaban labarin. Dukkanin bangarorin da ke rikici na ci gaba da nuna wa juna yatsa kan zargin karya yarjejeniyar ta hanyar ci gaba da yaƙi ko kuma take wani sharaɗi na yarjejeniyar. Wannan kuwa ya biyo bayan matakin Iran na kulle mashigin Hormuz ƙasa da sa'o'i 24 bayan buɗe shi, inda ta ce ya zama wajibi Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare Lebanon kafin ta buɗe, ko da yake Isra'ilan ta ce yarjejeniyar bata kunshi Lebanon ba. A nata bangare Amurka na ganin cewa kawai Iran na son nuna taurin kai ne domin ta tunzura shugaban ƙasar ya kai munanan hare-hare domin duniya ta zage shi. Yayin da ake ci gaba da musayar kalamai a wannan yammaci, Iran ta yi ikirarin cewa tana buƙatar a haramta wa Amurka da Isra'ila bi ta mashigin Hormuz har abada, abinda shugaba Trump ke cewa san ba za ta sabu ba, don kuwa ba su yi haka ba. Bayan harin Isra'ila kan Lebanon da ya kashe mutane sama da 250, a wannan yammaci ta sake kaddamar da hare-hare guda 10, wanda kuma har yanzu babu bayani kan adadin mutanen da suka mutu. Sakatare janar na kungiyar tsaro ta NATO ya shaida wa gwamnatocin kasashen EU cewa shugaba Donald Trump na Amurka na buƙatar tsayayyar magana cikin kwanaki kaɗan don tabbatar da buɗe mashigin Hormuz. Wasu majiyoyin diplomasiyya sun shaida wa AFP cewa kalaman na Rutte ga EU na zuwa ne bayan barazanar Trump ta ficewa daga ƙawancen na NATO, baya da yayi zargin cewa ƙawancen bai taimaka masa ba ko kaɗan a yakin da ya kaddamar kan Iran. Rutte, wanda Turai ke kallo a matsayin mai tsegunta wa Trump matsayar kasashen, ya bayyana buƙatar haɗa ƙarfi don buɗe mashigin na Hormuz. Jagoran addini na Iran Ayatollahi Mujtaba Khamenei ya yi ikirarin samun nasara a yakin da kasar ta gwabza da Amurka da Isra'ila, a wani yanayi da yarjejeniyar tsagaita wutar bangarorin biyu ke kasa tana dabo bayan hare-haren Isra'ila a Lebanon, wanda ya ci karo da bukatun Tehran gabanin amincewa da daftarin yarjejeniyar. A jawabinsa na cika kwanaki 40 da rasuwar mahaifinsa, wanda Amurka da Isra'ila suka kashe a ranar farko ta faro wannan yaki, Khamenei ya ce ko shakka babu Iran ta baiwa duniya mamaki a yakin da ta gwabza duk da taron dangin da kasashen biyu suka yi mata.